zo ya same mu a gurin nan. Haba da Allah. Wai dan Allah koronan nan musulma ce ko kafira ce? Yar iska ce da kanki Aisha ta zo. Mai jan kunne ce mai goyo. Salamu alaikum. A'a. Ai da ma na faɗa. Ya kai. Menene haka? Yan uwanta ne mu. Kawayenta ne mu. Ba ga ba cikin littafi na ba. Tare muka yi wasan Friendship ne, friendship. Abokantaka. Ni za a friendship a gidan nan. Tare fa muka yi wasan ƙasa da su. Me yasa kake irin wannan ne? Ina ka ji haka? Hijira za ni. Hijira? Eh. Ba ki da hankali? Ni ko nake da hankali. Hankalin ke nake zai wannan garka mutane tafi yawon hijira iskanci kenan ko? Hijira za mu yi mana saboda corona ta ishe mu a gari. Babu abin da mutum zai samu ya ci. Aka ce killace kanki a gida. To in kun na killace sai da izinin ka ana canja miji amma ba a canja ƴan uwa barkace wallahi iyayen gidana ne kadai zan sa iyayen gidan nake ko wallahi la ai magana ya kare na farko